To fa turka shi. Abin mamaki wata budurwa ta kai wa saurayinta da suka haɗu a Facebook ziyara har gida, amma ta wayi gari ba ta iya magana. Yau ne farkon zuwanka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙarfa domin Turka shi. Wata budurwa ta kai wa saurayinta na Facebook ziyara har gida kuma sau kwana tare, ta wayi gari ba ta iya magana. Rahotanni sun nuna cewa kyakkyawar budurwa ta zama Bebiya ne bayan ta yi amfani da fiye wata wajen wanke baki. Mazauna yankin iyana isashi a Legas sun wayi gari da tashin hankali bayan wata kyakkyawar budurwa ta zama Bebiya bayan kai wa saurayin da suka haɗu a Facebook ziyara. Jaridar Bengal ta rahoto cewa budurwa wacce ta fito daga jihar Benue amma tana zaune a Fatakwal, jihar Rivers, ta rasa maganarta ne bayan kwana a cikin saurayin nata. Lamarin ya samu ne daga tashi da safe bayan matashin ya tashi ta ɗauki ruwan leda kuma ta fito tsakar gida domin goge baki. A wani lokaci ne na fahimci ta zama Bebiya ba za ta iya magana ba, sai da saurayin nata ya ce lafiya kalau suka tashi. Saurayin ya ce na haɗu da ita ne a kafar sada zumunta, muka kulla abota kuma muka fara soyayya. Makon da ya gabata ne ta zo har Legas daga Port Harcourt domin kawo min ziyara. Mun kwashe lokaci tare komai lafiya kalau har zuwa safiya. Lokacin da ta tashi ta fito goge baki, ta ɗauki ruwan leda a jikar fiyota. A cikin gidan ta fito waje tana goge baki, ta nemi bakin magana ta rasa. Na ji tsoro sosai saboda lokacin da ta tashi da safe sai da muka yi magana da ita kafin ta ɗauki ruwan fiyotan ta fito waje. Mai saro wani mataki mutane suka ɗauka? Mutane sun faɗa wa 'yan sandan caji ofis ɗin iyana ishashi domin su kama wanda ake zargi. Da yake tabbatar da kama mutumin, kakakin 'yan sandan Lagos SP Banjami Hundeyin ya ce jami'an sun kama wanda ake zargi amma daga baya sun sake shi bayan iyayen budurwar sun zo. Iyayen nata sun kafe cewa a basu irsu domin su koma da ita gida a jihar Benue su nemi mata magani. Bayan ƙwararren shaidu sun tabbatar da cewa iyayen budurwar ne muka danka musu ta a hannunsu, in ji kakakin 'yan sandan. Su haka barayin da suke addabi mutane da sauran ɓata gari da suka addabi mutane ne akan cewa duk wanda aka ɓace mai waya ka tafi yadda gwadar da sai 'yan sandan jihar Kano ka ce ina ne ofishin SP Abdullahi Haruna Kiyawa Bebiya da kai amana sai da mamu so za mu yi amfani kwarai da gaske. Misali a unguwar ka ga wani bakon fuska wanda kai baka taɓa ganin shi ba baka yarda da shi ba, sannan yanayin da ka gan shi a ciki shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV, ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. da zuwa ta Himma TV. In yau ne farkon zuwanka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙarfa.